jama'a kar ku manta da shahararren hadisin da kullun nazo zan yi wa'azi sai na tuna muku shi hadisin Bukhari da Muslim manzo Allah yace idan aka rufe mutum a kabari za a tambaye shi a ce man rabbuka wama dinuka wama amaluka wama za taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wane ne ubangijinka me addininka me zaka fadi game da mutumin da aka aika muku